da Allah wannan wai waye pick up action uban kana magana shi ne abin da ka zaɓa sai lokacin da ka dama ni wannan uzurin zo su rai in kana kuma ba za ka zo ka tashi da mutane ba za ka amsa ba idan ba ka da abin da ni na da abin da tashi sun yi ba da sa dan mutane sun yi wasu nan da suke zuwa su Daddy, dawo Daddy. Yanzu kawai miƙewa za mu samu a sama muka zo fuskokin zami ba sai mun ƙara dawa ba. A sama za mu same ka. Ai luwa an gina. Mu je. Roll. Action. Daga miƙewa kawai. Gane ba silent ba Allah ka Rolling. Action. Kai ba za ka zo da mutane su karatu ba sai ka ga dama sannan za ka lokaci za ka zo na ya karatu yanzu ma ba nufin gani na kai ka shiga cikin gari ya kake da bukata ya kake da bukata ka zama so kake ka yi fatali da tarihin gidan nan yanzu gidan nan ba ya mun wa nake shi magaji na wanda zai gaji na aka duba ba gane ni karawo da nan ba na tsafta to ku zauna ana yin gaba suna da kai baya ai ta yi ba fahimta suke ba sai na ba su sani na fito ni fi son yanayin nan daga kai sai ni ba na ke da shi ba kai ba ka ke da shi ba ya wani ne dan ka to kuma sai a ce mai ce in da na wuce su da karatu to wato abin da kake ne wanda kake ne ni sai in bar uzuri na da nake sai lokacin da kake da bukata kai ra'ayi sannan za ka zo kai karatu haka ne don ban kana da magana kana ina maka magana kana ci ya ni ai wani san me rance ba idan kai baka san abin da zaka ce ni ka buɗe kunnen ka da abin da ya dan Allah kai mu gobe da sai ka fito nan inda kowa yake zuwa yi karatu da shi ko da tafi zo yi karatu ne
ya kana shi ya taka ta akwai mutane da ke ake gaba su yan da kai baya ka ji aiki da hankali zo sani